Aminci, Zauren Aminci, Zauren Aminci Kuna tare da tashan nan mai albarka kuma mai dubban alkhairi mai suna Zauren Aminci. Muna tattaunawa akan shirin ilimin taurari tare da laƙulƙuna wanda za su dinga zuwan muku daga wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta kuna tare da ni mai gabatarwa Musaddiq El-Shahud tare da baƙonmu na wannan makon Malam Zaihuru Kura. Kamar inda nake gama. Na'am. Komai guda hudu. Masha Allah. Idan ka ɗauki a dangin dabbobi ka ɗauki kaman akuya, tinkiya, raƙumi, saniya. To yanzu idan na ce ma akuya, tinkiya, raƙumi, saniya, kaga can na gaya ma a baya dama cewar akwai mala'iku guda hudu, akwai sahabbai yawwa guda hudu. Sai na ce ma sai me, na ce ma akwai wuta, akwai ruwa, akwai iska, akwai ƙasa. Sai na ce ma akwai gabas, akwai kudu, akwai yamma, akwai arewa. Sai na ce ma ita kulhuwa ayata guda nawa ce? Guda hudu ce ko? Sai na ce idan ka shiga cikin izawa ba akwai apparatus na cikin izawa ba guda hudu ne. Kaga su ma duk waɗannan da nake gaya ma su ne masu gabas da yamma, kudu da arewa. Masha Allah. To kaga ita ma kulhuwa haka take. Sai akwai ahamu, sakakun, hal'un, yes. Su ma guda hudu ne. Wannan haka yake. To yanzu idan muka zauna akan kulhuwa, kaga to komai guda hudu ne. Yanzu kai karan kanka kai ma guda hudu ne. Domin akwai kai, akwai kirji, akwai ciki, akwai gawa. To ka kana da wa'ancan abubuwan. Aka koma kan magana hudun can. Wancan hudun can. Na'am. Kaga duk kana daga ciki. Gaskiya ne. To kaga ita kulhuwa, kaga na farko da ma ikilasi ce. To iya sirrin kulhuwa kadai muka dauka. Ya ishi. Ya ishi. Kuma mutane za su yi mamaki. Gaskiya ana iya tasarrafi da ita. Ana iya tasarrafi da ita a kuma samar da komai. A samar da komai. Yanzu akwai malamai da suke yin wani suke fidda wani ismin lalazim gabar da yamma, kudu da arewa. Ai na kulhuwa ne. Na'am. To malam tunda mun zo wannan gaba za mu dan tafi hutu na daƙiƙa kaɗan mu dawo. Muna dawowa kuma malam a cikin wannan point din da ka kawo mana na kulhuwa din. Da kuma wasu abubuwa da za a dan haskawa masu sauraro su da irin yadda za a iya amfani da su a samu tasiri da su, ko kuma in ce a iya ba su laƙulƙuna da suke a cikinsu wanda za a iya amfani da su a samu biyan bukata. Duka masu sauraron mu a nan za mu dan dakata da wannan shiri. Idan muka dawo za ku ji wasu gwalagwalan sirrika da za mu ba ku daga cikin sirrikan da suke kunshi a cikin kulhuwa. Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'abota hankali da tunani, waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa ilhama, kabuli, ubangiji ya min kashafi da baiwarsa. Karantawa da warkarwa, ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri, gyara ƙaunarku,
kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bauta wa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata, bisa ga waɗanda suka yi imani da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karbuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, ku san lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare, don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari, saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwarku. Zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'ira. Ummati Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku kasance da ni a kowane manhaja. Ina nan tare da ku, Musaddiq, Zauren Aminci, insha Allah. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin sa'i da muka ɗauka. Kar ku manta, muna nan dai akan tashan nan tamu mai albarka mai suna Zauren Aminci, akan shirin nan da muka gayyato Malam Tsaihuru tun daga Kura. Malam, mun dawo, za mu ji daga gare ka irin sirrika da za ka ba mu wa masu sauraronmu da masu kallonmu domin su ilimanti da su, domin su sanya za su iya sarrafa wani abin da kansu a cikin irin buwaya da baiwa da take a cikin wannan sura mai albarka. Da kuma wasu abubuwan ma da za mu iya ji daga bakin malam. Ita wannan sura mai albarka, kamar yadda na faɗa a baya, lauya ce da dukkan wani ɗan adam. Idan mutum ya koma baya wani tunani ya kalla, zai ga mafi yawa inda aka ce wa mutum babu shi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Za ka ga malamai suna yawan karanta mamaci ta. Gaskiya ne. To sabida haka a yau ba sai gobe ba, idan ka ɗauke ta a kan lalura, kowace irin lalura ce, ka ɗauke ta ka tofa ta 111, kowace da bismillah. Wallahi kowace irin cuta ce sai kaga an samu sa. Wannan lakani ne mujarraba. Allah ya saka da alkhairi. Idan mutum kuma zai iya tofa ta 1111 tofa a ruwa, a dumama ruwan. Idan an tofa a ruwa, a samu ruwan a dan dumama shi, mutum ya sha da dumi gani. Wannan lakani ne majarrabin. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kana magana akan sirri na kulhuwa, na gaya ma tana da aya guda. Akwai abubuwa da muka yi ta magana su akan hurhudu. Har muka zo kanta. To yanzu idan ka ɗauke ta, ba na ce ma ahamun ba, to akwai wata addu'a malaman isabi sun santa. Domin akwai iyayenmu da kakanninmu da suke kallon sun santa, suna jarabawa. A yau ba sai gobe ba ka ɗauke ta ka karanta ƙulhuwa
tunda masu hisabi za su iya buga adadin ayar farko gabas, sai su zo su sake buga adadin aya ta biyu. Kana min magana akan sirrinta. Sirrinta ina da matuƙar muhimmanci. Yanzu damuwa ta kama ka, da fafi karanta ta ka ga yadda za ka yi. Misali ka ɗauke ta 111 ko ka ɗauke ta 313, nan ma ka